أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله ما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن شاء الله ترسلوني يوم كاجوم إركان غتري وجو نغتي كشف البلاء في حل مس كشف البلاء في كتب زنفري حبيب أحمد جبريل وحجة المبين في رد على دسائس الوهابية akare woni gono yade mo no kare woni ikulu igotare o ikulte fallan kala to sai dai akwai doktor Bukar Alhassan ko kire woni insha Allah ngum mu awanci dai gaba hago ira woni hago ira mo akone kangati wa ko kangati tarika ta tijani ya fi mizani shari'a al islamiyya insha Allah watin ge ni awanci dai igona dai to nan goda asashi ma nayi miki afa kadai mo hayan den kai ni goni kirgite mun kunyar si salan tribe ai kan boyir ga salan ingo no guti irma irwane sheikh irwan dotti jo irwan kendi ko kan iga afu wala mai dotti je kendi ko kuli na mo hayan den te ako iga al aras yin bor yana kan yinga sana sheikh Abubakar Sa'd irko ma ga sai dinga won ga aksina irko ma kai sai dinga won ne koitara amseira da sheikh muslim kai ne alfaga ku da kan girgo don don kan tirken ni koi kai enter sai digi kan girgo di ku don don sala one sai irmo kan kindi kan ti zan kai kai enti ahbabai hai kan gono misakin di irko wat kul kan izalai da fokan nabi da hanko kungu kalate gundo kubi wala ni gunda ha albi da hanko kungu kalate gunda da ban batfo a gene al irko ce ananni alfaga wo dangane wani alfaga foraddi no to aga wala ni sheikh fo no atungana ga wo matkawaran di igo kalifa wo da kal alfaga no salan wani irgo no irkanti shababai dutti yayi irhimti fulan zamda wani to amma reta sino basu aga hingiti bor kul kan nin da go group ga izalai zai hal irko ce ane khalifa ya kine khalifa bidi yankino khalifa ya kin a a sina sai Khalid Umar wala wala Abdul Hayy Sansani wala Abdullah al-Makkila la wala maini na Abdurrahman Hussein wal Bakwal no masafar kul ma fillasi wan alfaga ga asin di sai lokaci bun goma ni berandi anin fulan zam dinga alfaga wo ni bai ban kawo man nin fulan zam da a haira gunda kan kanda an dunya inga non man bai kuma am kanda san ni buku wa kenan inga no gunda ka fader zani nan taba in ka taba mashi yayan shiru zai taba mai lamba sa wan haira ga no din non sai zare zam kanda san ni ko sai zale da nin fulan zam da haira san dinga wane alfaga sani bun goma na alfaga na inga bonse aman na alfaga na inga bonse aman na alfaga ko alfaga na inga bonse nyin wadu babu mun sumam kan dai guru kai hadir ko ta alam bani wan sheikho ga ni khalifa ga ni wani kendi koi ga fu lamba sai no din daga dangai wo sai bande yayin sai no la bu sanni no na bore margu la bu sanni ma gano hino ke ki bore ga bore kun mu kai ga te nya ko babu tari kai zai yadda zahi ma man ki bore ga wo din ki hai kan go tari kai zai bina ga labo makai son ku fahino ya zan keki wode sai kan buhin kin kano bore na ku ine haikan ni ga zai kan ni kumna labo san ni kan borga zai kan ni kaga kumna to ne sai zangu mon zangu no bore gaga amma hadi ne labo san ni furu gani ga bore alfaga yo ke dok kore ga addina te ko ga labo san ni dan gine wal ga addina ma dan gine ga so bai ku bore alfaga wallahi sai dan da so alfa kulsi an dunya wo ga fito izala iza alfaga kan gane agoka ce wata an bore bai gine asin ba su da mantibar ko bubur kul sai ne zalal fakir ko bukata kirgi bi am ka chota kan dai da bora ga bina makare bora koi oho ni masala ni mon koi oho ni masala chota si yau jangai bai chota si bor bai jangai bai chota si madda kul sai chota ga to addina wane chota madda fallan no ga ga hun kula labo makan da kalkan hinna na goke ki makawa tukul amma bun bo problem ai men da mai irko ni ferasi wara dor ma sheku ko to wani wakali be yau usanni su saba ko gona kan a gabe da kan ne kan borbe ko gani ga ninga murada ya garu kan ninga ga haye kutte borbe ro dai giti irko ko gani ninga mi sai ro irko go gi ne
manti mo to tin da tari ka kar kur kar kur kan tari ka kar nin ko kura wa kan sai gane shi ko ne asin dinga kan bugun dinya mai to ko amma ko yi mata ko da abo ne wani da yake ko ne dan gire wani sai wallahi mu mai ka dan ga irsu dan gaimo wallahi bai kul kan na bare alfa gaibo kan na bare shekh gaibo irgin wan haire da nikan baga ido no ni gama inga ino ni sai gama izale zama kan dinga gurfo amma ni gama Abdullah al-Makki zankai Abdurrahman Hussein wal Hussein Hassan zankai wal Wafu zankai wodi an zankai gane Abdullah al-Makki wani sharro da balawa kenan ni di isin da alfa muradu isin gumbai manna ni man ninga alfa ganan tari kai zo izale da nin fulan zam ninga alfa gogi bora kan fulan zam man ni go da kai dan nin bora wo bora kan ni no da mu cinga haire inga ina sikkan ni mi dan ase kan baga irko gumbono na bora ino da mu di tenis e mate ko bana fayya tada alaikum fatadu alaihim bimisli ma tada alaikum wala matka ya gonan da daidai to kan gobar gado hatta amma mahallu shayid haikin ga babu rai mafam da wallahi da bande yan sai barkan te tenis e oh tenis e wala sai shababu kul min kai zanin da bora go gurgo izale kul kan ninga bid'a hanka kungo izale kul kin kun gandin da bid'a